A bayan Allah me yake faruwa ne haka? Wallahi ba Allah rasuwa akai a cikin wannan gidan. Ban gane an yi rasuwa ba a cikin wannan gidan? Bawan Allah, ko ka da wata alaka da 'yan gidan ne? Gaskiya ne ina da alaka a cikin wannan gidan. Saboda ni din sirikin gidan ne. Wa kenan? Kada ka ce min kai saurayin Sadiya ne. Gaskiya ne Sadiya. Allahu akbar. Sadiya Allah ya mata rasuwa. Ya Allah ya Ubangiji Allah ka sa wannan baiwar taka. In je ba zan aure ta ba Allah ka sa ta mutu yau ni ma washe gari in bi ta. Ya Allah Ubangiji ya Allah ka amsa addu'ar wannan bawa naka. Gaskiya yarinya ta yi jama'a. Ai yarinyar nan yar baiwa ce. Duk abin da ta roƙa Allah yana ansa mata. A gidan nan ba ma cin abinci so uku. Kai yarinyar nan tana addu'a yanzu abinci an makota muke kaiwa. Ba mu da gida amma yarinyar nan tana addu'a ga mu da gidan kanmu. Ba ni da mota amma da ta yi addu'a yanzu ga ni da mota ta kaina. Gaskiya dai an yi rashi. God, oh my God.